yawwa da Allah in ba ki da amfanin da ki dan samu 11 da ki dan samu yawwa ko amma ba kake da amfa ki samu 11 yawwa kinga bai wa Allah kinga ya haka bai wa Allah lafiya na baki waya da na ce ki samun nan baki kuma na ga zaki da waya yaushe ka bani waya waya bai wa Allah yanzu ba na baki waya ta nace ki samun nan baki zan yi kaga da Allah saurara mun wallahi zan ma ihun barawo ya kawai na tafiya a hanya ka biyo ni ka ce in ka bani waya wace waya ka bani bai wa Allah saurara mun mana ko dai barauniya ce ke ban sani ba jama'a barawo